faɗi barin shi ya rushe. Shi ɗin fa mijina ne kallon ya isa kan, idan kuma kin kike daina yanzu nuna saka. A laifina ne dan ni na ƙure a daka. Da daga me yasa za ta taimaka ka? Ko dai kishin ne sarkin kishin nan. An yi kishin ko sai sun kwace min kai sannan. Ba mai ɓace na hannunki, Ni dai na giyo babu mai cire ni cikin